to kun gane ko? Ma da sosai. Yawwa da muna magana akan hedge akan wannan. So akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi understanding kafin ya samu ya bitin ɗin nasu. Saboda akwai abubuwa da ake amfani da shi ko kuma ake koyo. Shine misali how GDP works, ya GDP yake aiki. GDP a kusan shi a tattalin arzikin ƙasa. Malam dan ya haɗa da wurin abubuwan. Na? A yin kasuwan da suke saka kuɗi domin. Banji ba? Na ce su wa'innan ko ma da wannan ne. Next, okay. Na ce su wa'innan. Za mu yi kina kakin Hedge funds domin. hedge fund Su ne ko su kuma brokers. Malam. Me bambancin su ne da brokers din? Bambancin nake son san. su brokers ba su ne mu traders muke sa kudi a ciki ba, su suke ba mu access to market ai. Yawa su kuma hedge funds su kuma masu zama kansu su manyan masu kudi ne kawai suka sa wannan hannun jari don su dinga samun kawai dama su ma suna kasuwanci. So su hedge funds na ina ji ma su hedge funds kamar yadda ba su ne wanda su manyan kamfanin ne wanda suke sa hannun jari a market. Su ba sa ba da dama a shiga a sa musu a trading kamar su brokers. Su ma brokers sun kala biyu ne. So brokers kala biyu ne. Akwai wanda ake kiran su ECM brokers. Su ECM brokers su ne in-house liquidity providers. Akwai wanda broker da yanzu kamar ba sani ba ko Okta su hybrid ne. Akwai hybrid, akwai ECM, akwai normal broker. Wasu broker idan kika danna buy naki suna connecting buy din da can asalin inda kasuwar duniya take, can Wall Street. Wasu broker idan kika danna buy za su siya ne. Ko kin fahimci magana? Saboda sun san cewa baka iya trading ba. Idan kika sa kuɗi kamar ya ban gane kamar yanzu misali wasu broker idan kika sa $100 account kika yi transfer a banki ke kin tura musu asalin kuɗi ne ko su kuma za su baki real account kamar 55 ko so ba asalin real account za su baki ba za su baki demo ne saboda sun san at the end kuɗin nan blowing nashi zaki ko blowing nashi zaka yi za su baka demo ne kuma ba wai za su yi connecting naka da asalin Wall Street bane yanda idan ka danna buy order ka zai je activate a Wall Street suna nan a wurin su kake buy din a wurin su kake sell kai dai kana bibiyan market ne kana ganin kaman ka danna buy kamar sun yi connecting naka da can kasuwar duniya su ne da kansu suke connecting kayan su idan ka samu riba kai za su biya ka idan kai ci SL daman sun san SL kake ci sun san su waye masu making kuɗi wanda suke samun kuɗi a market account nasu daban ne da naka kai wanda baka samu kuɗi wanda suke san suna withdrawing su kasuwar wanda suka san lalle in suka shiga market suna withdrawing kuɗi a kasuwa da gaske miliyoyi ɗaruruka to ba sa yarda su musu wannan sai su dinga connecting nasu can yadda su sun samu kuɗi su daga sai suka samu amma kai da suka ke nan kake dan sa $20-30 kana ta blowing so kuɗin kai rana yawa idan ka ci SL dama kai ka yi transfer kuɗin gaske daga open ka zuwa wurin su idan ka ci SL dama sun san ka ci SL shikenan ka yi blowing kuɗin ka idan kuma ka ci TP sai su dan tsakura maka TP ka dan yi withdrawal din kayanka amma a the end sun san kuɗin da kake samu kake rasawa ya fi kuɗin da kake samu saboda haka zai da musu zai da to business ne kuma duniya ta sani kuma an bar su kuma ba wai haram bane a harkar kasuwanci nan to ai ce ka shigo amma kuma da gaske ne in ka samu riba za su baka ko nawa ka samu za su baka daga sun gano ka fara ka samu kuɗi da gaske ka fara sanin da kake yi to sai a connecting naka da asalin hedge fund
can mai sunan su Wall Street. Wannan normal ne. So akwai broker da suke wannan connection, akwai broker da kuma su a in-house liquidity providers, abin da ake kira in-house. Su kudin in ka dana bai naka ba sai sun yi connect naka ba, su za su siya su yake. Kana cin SL dama abin da suke so kenan. In ka ci TV ya su dauko SL din wani su biya ka da shi. Kajiran an. Wannan kasuwa ne fa na masu abun fa, rikici ake fa wannan harka mutane ba su yi. Wato malam abun fa game ne. Game ne ba? Game ne wanda bai yawa kin gane game kenan. Game kawai sun fi. Wallahi Game ne na kuɗi kawai, miliyoyi kawai game ake bugawa kawai. Kashin dankali ne da wani sa mai danna karami, amma kai me yasa ake ci da mu malam gaba ɗaya? To ai saboda ku ba ku da psychology, kuma ku da capital. Na farko sun san cewa za ka dinga shiga ba hakuri, ba patience, ba ka da structure, ba ka da strategy, ba risk management. Sun san at the end dai za ka yi blowing. Kuma wannan normal ne sun sani dama. Shi ne dai zancen. A to ya bari fa. Allah ya kai wata harkar da ko sai ka ji za ka fara gane sirrin sa kace la haula wala quwwata. Haka ake wasa da mutane. Gaskiya ne. Yanzu mun gane malam, mutum kawai ilimi yake bukata sosai. Ilimi kawai shi ne daga irin abubuwan da ya mutum ya fara kasuwa. Ga sunan na rubuta su. How GDP works, ya GDP yake aiki. How gold move, ya gold yake tafiya. Kamar kai mai trading gold, shi yasa ake so trading gold mutum ya tsaya abu ɗaya zuwa biyu kawai. Saboda rikicin da ke cikin kasuwan nan, in ka ce za ka haɗa komai, so a da yadda ba ka samu abin da kake so. Sai na uku mutum ya karanci ya koya yadda ake interpreting news. Idan ne aka fitar news me yake nufi, ya za a yi ka take advantage. Sai kuma ka fahimci yaya bankuna suke moving ɗin kuɗi tsakanin su, saboda moving ɗin kuɗi tsakanin banki shi ma yana sa kasuwa ta tashi ko ta faɗi. Ya suke yi suna ga dole sai mu zo mun yi su ɗaya ba, akwai aiki ba. So sai ka fahimci wannan ya suke yi, dukkan mun dade muna ta fama wallahi da jigari. So ana ganewa? Hello? Hello? Malam Abdul Adam. Dan da dawa malam. To wala ne to. Malam. Yana ta shirme. Network din nan gaskiya yana maka matsala. Kuma da dare ne ba, daga dare yayi shikenan. Sai an zo mana karatu sai ya fara abin da mu na tauna da dare kwanan ne ba a kawala da dare ne to ne yana yawan shirmen nan wallahi. So kamar yadda na faɗa abin ilimi yake nema, bayan ka fahimci market din to sai ka zo ka fahimci psychology ka sai ka haɗa shi da risk management, to shine zaka tsira a wajen kurayen nan ba. Wallahi wannan gaskiya kuraye malam, ashe ba ni kadai nake faɗa ba. Kuma tsakanin su ba su ma suna asara, suna faduwa suna samu, amma yawa suna yi mana. Ai hedge fund din guda 1000 nawa ne a duniya, bankuna 1000 nawa gane ko. Amma dai mu ne kasa mu ne muka fi jin jiki ne. Mun giwaye suna faɗa a ce kwado yawa to su ba zai jijjiga su ba saboda duka ɗaya. Wai idan na? Giwa. Dan giwaye suna faɗa. Ina faɗa. Ciyawa ko ciyayi suke jin jiki ba. Na ce to? Yawwa. So su ma. Wala. So mutum ya fahimci wannan abubuwan da muka rubuta. Gaskiya mu ne. Za mu zo mu bayani yadda GDP yake aiki, ya za a yi idan ka ga tattalin arzikin kasan ka yana tashi ko yana faduwa. Yanzu kin ga a ko da misalci duk da Najeriya ana cewa kaya ya tashi kaza ko a zahiri in an duba in dai abokan a yadda duniya take tafiya ne, tattalin arzikin Najeriya zai dan ƙara ƙarfi yake. Magana gaskiya kenan. A yanzu haka tsarin Tinubu gaskiya sa tattalin arzikin Najeriya yana ƙara ƙarfi ne. So duk wanda ya fahimci irin wannan, so ya san kawai ƙarfi yake. Gaskiya tattalin arziki yana ƙara ƙarfi. Inflation yana raguwa, shi ne inflation. Wale kuwa magana kenan.
to amma kuma da tattalin arziki yake ƙara ƙarfi suwa suke jin wahala, suwa suke wahala. Talaka. To magana ke Talaka. to kin gani dai Mm. kin gani dai shi yasa kai ma maganin wannan harkar ilimi kawai, Gaskiya. ilimi kawai. Gaskiya ne malam. Amma dai abu ne kamar yadda mutum zai je To Allah ya ba mu sa'a ya rab. amin ya rabbil alamin. So amma ilimi ne kamar yadda zaka je makaranta ka zama doctor, ka zama police, ka zama soja, lawyer, waye, ka sami ilimi har ka zo ka fara operation kai ma ce doctor wani ko haka abu yake. Shi ma Wallahi ilimi ya mutum ya zama lecturer, ya zama komai duka ba abin da baka iya ba za mutum ba zai koya ba in ya saka. Wallahi malam idan mutum ya zama ya san me nake yi gaskiya zai samu kuɗi a kasuwan nan tsakanin da Allah matukar yana da equity. Kai kuwa za ka samu kuɗi, za ka samu kuɗi manya-manyan kuɗi saboda me in ka samu miliyan 100 yau mutanen nan wasu ba su sani ba a kuɗin su za ka kwasa miliyan 100 ma ba wani abu su kai kayi withdraw kana jin daɗi su ba su ma san ka samu ba saboda su biliyoyi. To yawa so abin haka yake tafiya kaman kwaro ne dai ba a banki. Shi yasa ake ga mutane yaran nan ƙananan sa ta sayi motoci saboda kuɗin da suke samu ya fi ƙarfin tunanin su ko kuma ya fi ƙarfin abin da suke bukata. So sai ka dawo mota ka ta sayi gida. Kuma zai iya kaiwa wannan matsayin anya ba baiwa bane kawai ba. Wallahi ba wani to baiwa me wallahi ba wani baiwa wallahi dukkan ne mutane ne suna tsoro mutane da hakan da wallahi ba wani baiwa. Kawai abu ɗin da ake faɗa shine wannan structure mutum ya structure ya zama to kana da display. Yau idan na shiga kasuwa idan market zai tafi TP sai ya ban full TP na kamar yadda na fahimci kasuwa daidai da tsari ka ji zaka gani mutum ya wata ɗaya yana samun wannan yana wannan ya gani ai duk rikicin su suna tsoron mai discipline ne saboda duk yadda za su yi su razana mutum kasuwa za ta faɗi ka shiga kai jumping in kana da discipline ka san ba haka bane ko kuma kawai za ka yi follow strategy ka ne a the end sai ka wini ai hakuri baka shine ma hakurci mara ce. Yes. Duk yadda za a yi ta juya in dai ka koyi kasuwa ka zo ka haɗa shi da tsari da structure da discipline da risk management to za ka yi su ma ai abin da suke da shi kenan. Kin ga misali yanzu in mutum aka ɗauke shi aiki a CBN ban sani ko kira tare da su mutane za ki ga kafin ya fara aiki a CBN farko za a baka mota. Ina ba da misali nace yanzu misali kamar hedge fund yadda suke yi kuna ji na? Ina jin kamar yanzu misali kamar ma'aikatan CBN kafin in ka shiga yau suka samu aiki a CBN na gaske farko za a baki wasu kuɗaɗe ne manya a ce ka je ka siya wani talauci ana cewa kuɗin wani talauci amma ba ka allowances wannan na gida wannan na mota wannan na kayan sawa wannan na ihsani ka murmure ya zama to ka zama financial free baka da matsalar kuɗi saboda harka na arziki za a yi bai kamata ce ka talauci ba. Saboda yawa to yadda suke yawa ya kasi ma suke da tsarin nan kana zuwa hedge fund za a balansa ɗin rayuwanka da kuɗi ka shaƙa ka ƙoshi da zaman to matsalar mota matsalar gida iyali abinci ba ta nan kake ba kawai ba su ne kake targeting ba to za ka zama to psychological check kana da risk management mai kyau. So abun haka yake tafiya. So a takaice kenan Allah da gobe za mu fara za mu dauki farko GDP mu zo mu tafi da GDP mu zo mu yi yadda ake understanding din news yadda ake interpreting din news ai mun yi magana fundamentals yadda za a gane news kaza kaza. Amma akwai in depth ƙarin bayani kan shi abin da yana son kuma karatu ne yana so kuma da kanku ku yi sacin din wannan mutum ya rubuta wannan market hierarchy sai ya ɗan yi karatu a kansa yau dan yi karatu akan wannan akwai bidiyoyi da yawa da kai magana kan market hierarchy. So an kuka rubuta market hierarchy bari in drop na shi a wannan sai ku gani an kuka rubuta market hierarchy zai ba ku bayani yadda broker suke dan damfara mutane a wayo kuma damfara na halak a wurin su da wurin tsarin gwamnati ba wai na haram ba tunda ka sa kuɗi an siya order ka an san zaka ci SL hatta propaps su ma duk haka suke. So abin yana da dama. Haka ne shi kenan ai mun gode malam
Allah saka da alheri, ka gaya mana sirrin su mun fahimta. To ku fahimta saura ku koya kuma ku bibiye su. Ai koya ne da mi mana. Saboda wannan Sai shi mu sa wannan rama. course din da na baku ai shi na nuna muku wannan range irin wannan zones din da wannan mutane suke sa a su su ma suke take da ai irin shi muke so ku a wannan course ai bace zane ko ka kalle shi ai akwai wannan strategy na yadda su ma suke ajiye wannan order nasu da inda suke jiran buy da inda suke jiran sell ai duk haka muka yi. So masha Allah sai da safe Amma kuma sai gobe mu daura. mu da Malam Saminu, Malam Adam akwai tambaya Ilyasu. Mama Allah saka da Ta,